Yawwa, assalamu alaikum al'ummar Najeriya, ni Shagirigirbau celebrity gani zan karawa Hajiya Saratu ɗaukaka. Domin ni ne selan da duk duniya ake labari na. Waye ne celebrity? Ni ne nan. Ko da ke ka ce kafin Stephen ɗaukaka da ka ce ba a san. A'a, in kina da jani kuma ni da ke abu gofasta. Ni da ke abu gofasta, kowa ya nemi takara, ko a da wanau ne. Mu nemi takara ko a da wanau ne a gawa zai ci, ko kuma mu fito takara. Ba za mu yi da wanau da To mu fito takara ta dadin kowa a gani wane ne jarumi ni da ke. Ba matsala zan kai ka dadin kowa. Kwanaki aka ce kafin ni suna dama ko. To ai barin gaya miki, ko dan guda ya sallama min ya ce ya girgirbo kai ne mai gidana. Sannan bayan haka Okay, da ka ce kafin Stephen suna da ka je kantin kwari mai aka ce maka? Yawwa, da naje aka ce ai Stephen ka ɗagara mata suna. Ka ƙara Stephen suna domin kai ne jarumin da duk duniya. Ka faɗi gaskiya ko ni in faɗa? Kowa ya rufe asirin wani, tsakani da Allah kin fi ni suna. Tsakani na da Allah kin fi ni suna. Amma magana ta gaskiya ni din ma fa sele ne, sai dai ba mota. Aka ce maka sele da selele Adamu Zango haka yi. Yawwa, ni sele. Wani ya haɗu da Adamu ya je ce wai. Yawwa, al'ummar Najeriya. Ƙarya kake barin faɗa. Da ya haɗu da Adamu Zango ya je ce wai Adamu ya ce Adamu ga yau ka haɗu da celebrity. Adamu ya ce mai a'a sele da selele wato shine sele Adamu selele. To bari in ga miki isowa maganin dadewa nan gaba yana fi Adamu ya zango suna. Yana fi Adamu ya zango daukaka. Stephanie ma yana zo na yayyaga mata inda suna ne. Kai nan gaba dan kudan ma yana tattake inda suna ne wallahi. Ga abin da ya faru. First time da muka haɗu da shi mun je wajen aiki. Kware kwa. Sai yake cewa aka ce ga Stephanie wallahi wannan ta fi ka suna. Yake cewa wannan ta fi ni suna ai ban santa ba. Ai mai shiru ban ce mai komai ba saboda ni ban ga na fi ni suna ba ko? Gaskiya ne. Muka gama aiki muka ɗau wani bidiyo ne da shi. Gaskiya ne. Mutanen kwarin su suka je suka kalli bidiyon aka ce mai ina Stephanie ta kawo wannan. Daga ina kai hoto da Stephanie kai film da Stephanie. Kun ga na kara miki ɗaukaka kenan. To tsakani da Allah. Gaskiya kenan. Tsakani da Allah na san kin fi ni suna amma gidana ya fi naki girma. Ba ma ni da gidan. To yawwa.